ya ta hanyar faɗa a Musa na ƙasar ɗan Ali mai tauri. Ya misali tauri ya koma ga gadadde. Mai ya faɗa Musa na ƙasar ɗan Ali wankari dai. Na so zuwa gidan mali a kai ina ko ba yan yara wari na sai ya ce diyanai ba su san tauri tsohon kauya yayi ne ni ce sai na yi kiɗi inda har ya kiɗi ta taho jama'a na so zuwa gidan mali a kai ina zauna ba hanyar kiɗin tauri ɗan yaro ne Musa ashe ya ci magani bai samu wurin gwadi ne baran nan sai ya ɗauki kwashe nai ya tasan magona tai ya irke sullubawa ya biya na bugun shanu ya biya na kashin shanu ya biya na kashin shanu ashe Musa ya ci magani bai samu wurin gwadi ne ba suna ta bugu suna tsara duk dai ba hu da kai ne ba ko an manyan fada Musa na ƙasar ɗan Ali mai tauri yanka kurwa fada mata kuma sun sheka suna kuka kuya gudunmawa hillani sun kashe Musa kuya gudunmawa hillani sun sabanta shi haɗa alilan yau hawa yace ko ba kaji mani hillani sun kashe mata oho bai ɓata rai ne ba bai kawo da kai ne ba sai yayi ta jiban kare ranai ya sanya shirya ranai yace ko ba kaji tsoho hillani sun sabanta ka sun kashe mata ya ce ɗan aliko ma gida jadan nan ba ni son ƙarya ba ta bugu ba ba sara ba kauyakin takobi ba don su Musa na tahowa gida manyan faɗa Musa na ƙasar ɗan aliwan ƙari